Shararre fitacce wannan aka fi sani wata kanda Nura M Ino mawaki ne jarumi kuma wanda yake taka rawar gani yake fitar da waƙoƙi masu matukar daɗi masu rawa zuciya ta yadda zamu sama wata fitaccen waka tashi a cikin channel din. Da farkon ka kasance ba ko kuma abocin bibiyar wannan channel din mai albarka mai suna Sawa TV, ina fata da cewa zaka danna mun kalmar ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci. Sai dai mun san wannan fitaccen mawaki ne wanda yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi masu matukar daɗi masu rawa zuciya. Sai dai idan ya fitar da waka zaka ji ta kaji daɗin ta kuma zaka yi ba da ta kai maka commenting da jin daɗi a kowane lokaci. Fatan za ku ci gaba da mana share din bidiyon zuwa group din ku na watsa da nafis domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan channel din ta mai albarka mai suna Sawa TV. Da dai mun san dama fitaccen mawaki mai jarumi ne fasi wanda ke taka rawar gani a kowane lokaci idan ya fitar da waka ake jin ta ake jin daɗin ta kuma ake ba da ta ai masa commenting na jin daɗi bayan ya fitar da waka. Sai da da wannan lokaci za mu ta karkare mu samu basiyar wakan Nura M Ino bayan kaji ta ce kai share din bidiyon zuwa dukkan wasu group kan na watsa da nafis bara mu samu ita a daidai wannan lokaci. Yakan kullu ba da zance ba, gurbin zamanai yana zuci ba hasashe ba, ba a girma da shi can nan ka sako. Na tabbata da cewa ka saurari fasasciyar wakar Nura M Ino to fatan za ka yi mana share din bidiyon zuwa group ɗinka na watsa domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan fitaccen mawaki wannan aka fi sani da Nura M Ino. Muna ƙara muku guda musamman wajen sha kamar like da kuke a kowane lokaci aka yana ƙara tabbatarwa da cewa kuna bibiyar channel din kuma kuna sauraron ta a kowane lokaci. Muna ƙara muku guda mun ƙara kasancewa da ku a wani sabon bidiyon kuma a cikin wani channel din mai albarka mai suna Sawa TV. Shararre fitacce wannan aka fi sani wata kanda Nura M Ino mawaki ne jarumi kuma wanda yake taka rawar gani yake fitar da waƙoƙi masu matukar daɗi masu rawa zuciya ta yadda zamu sama wata fitaccen waka tashi a cikin channel din. Da farkon ka kasance ba ko kuma abocin bibiyar wannan channel din mai albarka mai suna Sawa TV, ina fata da cewa zaka danna mun kalmar ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci. Sai dai mun san wannan fitaccen mawaki ne wanda yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi masu matukar daɗi masu rawa zuciya. Sai dai idan ya fitar da waka zaka ji ta kaji daɗin ta kuma zaka yi ba da ta kai maka commenting da jin daɗi a kowane lokaci. Fatan za ku ci gaba da mana share din bidiyon zuwa group din ku na watsa da nafis domin ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar wannan channel din ta mai albarka mai suna Sawa TV. Da dai mun san dama fitaccen mawaki mai jarumi ne fasi wanda ke taka rawar gani a kowane lokaci idan ya fitar da waka ake jin ta ake jin daɗin ta kuma ake ba da ta ai masa commenting na jin daɗi bayan ya fitar da waka. Sai da da wannan lokaci za mu ta karkare mu samu basiyar wakan Nura M Ino bayan kaji ta ce kai share din bidiyon zuwa dukkan wasu group kan na watsa da nafis bara mu samu ita a daidai wannan lokaci sama wata fitaccen waka tashi a cikin channel din. Da farkon ka kasance ba ko kuma abocin bibiyar wannan channel din mai albarka mai suna Sawa TV, ina fata da cewa zaka danna mun kalmar ta alamar subscribe da alamar ƙararrawa da kuma alamar like domin ka tabbatar mana da cewa kana bibiyar wannan channel din kuma kana sauraron ta a kowane lokaci. Sai dai mun san wannan fitaccen mawaki ne wanda yake taka rawar gani kuma yake fitar da waƙoƙin shi masu matukar daɗi masu rawa zuciya. Sai dai idan ya fitar da waka zaka ji ta kaji daɗi